Yanzu kuma bayan bayani akan yadda sabgar ta gudana sai mu iso ga jawabin da sabon shugaban kasar Nijar zababbe Alhaji Bazoum Mohamed ya gabatar a bainin jama'a a yau dinnan da safe bayan ya yi wannan rantsuwa ya kuma amshi wato ragamar mulki daga tsohon shugaban kasar Nijar Alhaji Muhammadu Isufu. Ga dai takaitaccen bayani a game da wannan jawabi da ya yi kamar haka. A cikin wannan jawabi na farko da ya yi a matsayinsa na shugaban kasar Nijar, Alhaji Bazoum Mohamed ya soma ne da godiya ta musamman zuwa ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya kaddara kuma ya ba shi damar kasancewa shugaban kasar Nijar a wannan shekara ta 2021. A daidai wannan lokaci, shugaban kasar Nijar Alhaji Bazoum Mohamed ya kai gaisuwa ta musamman ga illahirin shugabannin kasashe abokanan hulɗar Nijar da suka yi tattaki suka zo a nan babban birnin Yamai domin halartar wannan sabga ta karrama shi da kuma naɗa shi akan jagorancin ƙasar nan. Sannan ya gaida shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, shugaban ƙasa mai barin gado, da kuma sabon shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru, da shugabanni na madahun iko na ƙasa daban-daban, da sarakunan gargajiya, da shugabannin addinai, da jami'an tsaron ƙasar Nijar baki ɗayansu, da ƙungiyoyin fararen hula da 'yan jarida da dai sauran al'ummar Nijar ga baki ɗaya da suka taya shi murna kuma suka taya shi kasancewa shugaban ƙasar Nijar zaɓaɓɓe a wannan shekara ta bana. Godiyarsa ta ƙarshe ta isa ne zuwa ga dukkanin abokansa na ƙasashen ƙetare waɗanda su ma suka zo suka halarci wannan sabga ta yau. Daga nan shugaban ƙasar Nijar Alhaji Bazoum Mohamed ya soma da ambato wani tarihi wata rana mai muhimmanci mai girman gaske a gare shi. Ya ce ranar 1 ga watan Agusta a shekara ta 1990 cif rana ce wadda har yanzu yana tunata saboda a wannan ranar ne ya yi haɗuwa ta farko da Muhammadu Isufu a lokacin yana ƙoƙarin tsara takardun girka jam'iyyar siyasar PNDS tarayya. Watanni kaɗan bayan haka ya ce sai suka girka jam'iyyar siyasar PNDS tarayya a ranar 22 ga watan Disamba na shekara ta 1990. Ya ce tun wannan lokaci kawo yanzu da shi da Muhammadu Isufu suke tafi kahwada da kahwada suke gugurmaya domin girka demokaradiyya, adalci, mulki na gaskiya a cikin ƙasar Nijar. Ya ce a duk tsawon waɗannan shekaru ba a taɓa samun takon saƙa tsakanin shi da Muhammadu Isufu ba. Jagoranci da suka yi na shekaru 10 sun yi shi cikin fahimtar juna, sun yi shi cikin aminci da kuma adalci a tsakankaninsu da kuma tsakanin 'yan ƙasa. Saboda haka ya ce Alhaji Muhammadu Isufu mutum ne wanda yake jarumi. Alhaji Muhammadu Isufu mutum ne mai amana, mutum ne mai cika alkawali, mutum ne mai tausayi, mutum ne kuma wanda yake kokarin rarraba dukkanin alheri dama da hagu a duk inda yake, yana kokarin ganin cewa ya taimaka ma waninsa. Ya ce Muhammadu Isufu mutum ne wanda ke kokarin ilimin da Allah ya bashi da baiwar da Allah ya bashi ya yi kokari ya amfanar da ita zuwa ga sauran al'umma baki daya domin kowa ya ci moriyarta. Ya ce sai dai mu yi fatan Allah maɗaukakin sarki ya biya shi, Allah ya saka masa da alheri dukkanin alkhairai ga baki daya. Bayan wannan karramawa da kuma girmamawa ga tsohon shugaban kasa mai barin gado cewa da Alhaji Muhammadu Isufu ne, sai sabon shugaban kasar Nijar Alhaji Bazoum Mohamed ya soma tabo tsarin siyasa da kuma inda Nijar take a halin yanzu. Da farko ya soma da bayani ne akan ire-iren matsalolin da Nijar take fama da su waɗanda suka shafi matsalar canjin yanayi da matsalar hamada da matsalar ambaliyar ruwa da matsalar tsaro dangance da tashe-tashen hankula na 'yan ta'adda da kuma Boko Haram da kuma matsalar kasancewar al'amarin karatun boko a Nijar ya taɓarɓare da ma maganar saɗiya mata lakol da har yanzu ake ci gaba da cin karo da matsaloli da kuma ƙalubale masu yawa a kanta. Sannan shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya yi magana a kan ire-iren hanyoyin da ya kamata a bi domin shayo kan dukkanin waɗannan ƙalubale da kuma matsalolin a nan gaba. Ya ce a waɗannan shekaru 5 da aka bashi wa'adi alkawali ne tsakaninsa da 'yan Nijar zai yi aiki tukuru domin ganin cewa an yi mulki a cikin adalci, sannan kuma an kakkaɓe dukkanin waɗansu ƙalubale da matsaloli da cikas waɗanda ke hana ruwa gudu a cikin sha'anin karatun boko a Nijar.
ya ce tsarin da ya zo da shi tsari ne mai hikimomi waɗanda za su ba ɗiyan Nijar mazansu da mata damar yin karatun boko har su kammala shi kuma su zo su taka rawar gani sosai a cikin sha'anin arzikin ƙasa da kuma ci gaban ƙasa da kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ita dai wannan sabga ta yau, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed, ya ce wata babbar alama ce da ke nuna cewa Nijar ta kama hanyar ci gaba kuma demokarasiya a Nijar ta girku sosai yadda ake bukata. A daidai wannan lokaci shugaba Bazoum Mohamed ya ce ya kamata 'ya'yan Nijar ga baki ɗaya mu yi la'akari da wannan, sannan kuma mu tashi tsaye-tsayen daka domin taimakawa wajen cimma gurorin da muka sa gaba. Musamman ma ya ce babban guri a yau shine kokarin kakkaɓe dukkanin kalubale da matsalolin da ma'aikatun gwamnati suke fuskanta, musamman dangance da abin da ya shahi tattaro arziki na cikin ƙasa da kuma na ƙasashen ƙetare, sannan magance matsala ta cin hanci da rashawa da matsala ta handamar kuɗaɗen ƙasa. Ya ce daga yanzu duk wanda aka baiwa wani mukami to ya kokari ya tsaya tukuru ya riƙe wa darajar wannan mukamin ya kuma yi aiki cikin adalci da gaskiya. Idan ba haka ba doka za ta bige shi, kuma ba wanda ya isa, ko abokansa ko 'yan uwansa ko danginsa ko kuma al'ummar yankinsu, ba wanda ya isa ya ceto shi daga hukuncin doka a nan gaba. Dangance da haka shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Mohamed ya ce ya zo da tsari na musamman na yaƙi da cin hanci da rashawa da yaƙi da ire-iren yadda ake ba da kasuwar gwamnati ba a kan ka'ida ba, da kuma magance matsaloli na rashin adalci a cikin sha'anin shari'a. Alhaji Bazoum Mohamed shugaban ƙasar Nijar ya ce sanane ga kowa cewa matsalar cin hanci da rashawa ita ke haifar da dukkanin matsaloli waɗanda ƙasashenmu suke fuskanta a yau, waɗanda suke hana ruwa gudu akan sha'anin ci gaban ƙasashen namu da kuma samun ingantacciyar shari'a cikin adalci a duk faɗin ƙasashenmu. Dangance da haka shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Mohamed ya ce alƙawali ne na ɗauka ma 'yan ƙasa, kuma alƙawali hal a zuciyata cewa zan yi aiki tukuru domin 'yan Nijar kowa ya kasance daidai a gaban doka, saboda dukkanin aikin da zan yi ɗan Nijar gabar da yamma kudu da arewa talaka da mai kuɗi kowane ya gani a ƙas. Ya ce zan yi aiki ne domin tabbatar da ingancin tsaro, kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Zan yi aiki ne domin kyautata tsarin karatun boko a Nijar, da ba da damar samun ruwan sha ga lahirin 'yan Nijar, da ba da damar samun ingantaccen kiwon lahiya, da kuma samun gida mai kyau ga 'yan Nijar, da kuma samun wutar lantarki a sauƙaƙe, da ma kyaukyawar makoma ga lahirin 'ya'yan Nijar baki ɗaya. Saboda haka ya ce babban ƙalubalen da zan sara ma sanda shine shayo kan matsalar da muke fama da ita a cikin sha'anin karatun boko a nan ƙasar. Ya ce lalle ne kowa ya sani cewa karatun bokon Nijar yana cikin matsala sosai. Idan aka yi la'akari, ya ce a shekara ta 2019 da ta gabata kashi 30 ne kacal aka samu na ɗalibai 'yan makaranta da suka samu BPC, sannan kuma kashi 25 ne kacal aka samu waɗanda suka samu bak a shekara ta 2020. Kash, ya ce wannan abu ne wanda ya yi kaɗan, wannan kaso ya yi kaɗan, matsalar ta yi yawa. Ba mu gina makarantu ba don 'ya'yanmu su shiga kuma a kore su, ba mu gina makarantu ba don 'ya'yanmu su je don su kasance kawai sun je makaranta ba tare da sun kammala karatun ba, sai su dawo a titi suna yawo, sai barna, sai ta'addanci, sai kuma rashin aiki ko kuma zaman kashe wando. Alhaji Bazoum Mohamed shugaban ƙasar Nijar ya ce alƙawali ne na ɗauka a tsawon waɗannan shekaru 5 masu zuwa. Zan ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin baiwa makarantun boko darajar da ta dace da su, da dawo musu da martabobinsu, saboda karatun boko ya ɗore a cikin ƙasar nan tamu ta Nijar. Na ɗauki alƙawali, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed, ya ce na kawo sauyi a cikin abin da ya shafi harkokin tattalin arzikin ƙasa da yaƙi da talauci, da kuma ƙoƙarin ƙirƙiro da ayyuka zuwa ga matasa. Sannan kuma zan yi ƙoƙarin kakkaɓe dukkanin matsalolin da ake fama da su a cikin harkokin tattalin arzikin ƙasa, domin ba su ƙaimin da za su iya taimakawa wajen bugo da arziki ta fannoni daban-daban, da kuma ƙoƙarin kare ire-iren hanyoyin da ake tattaro arziki na nan cikin ƙasa. A fannin noma da fannin gine-ginen hanyoyi, da samar da wutar makamashi, lantarki, da kyautata al'amarin arzikin yawon bude ido, da kuma wayoyin tangaraho, dukkaninsu
alkawali ne da na ɗauka domin kyautata su saboda hanyoyi ne waɗanda za su taimakawa wajen kyautata tsarin hada-hadar kasuwanci a duk faɗin Nijar da kuma kyautata al'amarin bunƙasa kamfanoni da masana'antu masu zaman kansu da kuma ba da dama ga masu hannu da shuni na nan cikin ƙasa da kuma na ƙetare da su zo su saka hannuwan jari domin buɗe kamfanoni da masana'antu sannan su ba da dama ga matasa domin su samu aikin yi a ƙarshe sai a magance matsalar zaman kashe wando a kuma magance matsalar ta'addanci ga baki ɗaya. To sai dai idan ana buƙatar ire-iren waɗannan manya-manyan ayyukan su tabbata a duk faɗin ƙasar nan, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed ya ce to cilas da a gaggauce sai mun ɗauki matakan da suka dace domin magance sha'anin tsaro, domin magance matsalar ta'addanci, domin magance matsalar hare-hare wanda al'ummominmu baki ɗaya suke fuskanta a cikin jihohi da dama. Daga cikin tsarin da na zo da shi, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed ya ce zan yi ƙoƙarin girka wani teburi na shawara tsakanin Nijar da kuma ƙasar tarayyar Najeriya, musamman ma game da abin da ya shafi yankin jihar Borno, domin tattaunawa da su akan yadda ya kamata a yi ƙoƙarin mai da dukkanin 'yan gudun hijira na ƙasar tarayyar Najeriya da ke nan Nijar a mayar da su a ƙasarsu Najeriya a cikin jihohinsu daban-daban. Waɗanda suke 'yan gudun hijira na nan cikin Nijar su kuma ci gaba da gudanar da ayyukansu a cikin walwala, su ci gaba da rayuwarsu a cikin kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Ya ce saboda binciken da mun yi mun gano cewa waɗannan rugage da aka yi na 'yan gudun hijira daban-daban sun kasance wata mafaka ga 'yan ta'adda waɗanda a nan suke laɓewa, sai a lokacin da duk suke buƙatar kan wani hari sukan fita su kai hari kuma su dawo su laɓe a cikin waɗannan rugage. Kenan ya kamata daga yanzu a rufe waɗannan rugage na 'yan gudun hijira, a mayar da kowa a gidansa, sannan a tabbatar da matakan tsaro domin magance ita wannan matsala ga baki ɗayanta, in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed. Daga cikin tsarin da muke da shi a fannin diplomasiya, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Mohamed ya ce za mu yi ƙoƙarin tattaunawa da ƙasar Mali da dukkanin abokanan hulɗa da muke gugurmaya da su a cikin tsarin na G5 Sahel domin mu ba da dama ga 'yan Mali 'yan uwanmu su yi ƙoƙari su samu jituwa su sasanta a tsakankaninsu, sannan ai ƙoƙari ai amfani a zartar da tsarin nan na yarjejeniyar da aka samu a garin Alger da kuma kokarin da ya kamata a yi domin kare martabar kasar Mali ga baki ɗayanta don kata rabu, sannan mu magance matsalar ta'addanci ga baki ɗaya. Idan muka yi haka to za mu dawo da martabobin kasashenmu da kuma kwanciyar hankali a cikinsu. A yankin Tilibiri da kuma Tawa na ɗauki alkawali a cikin waɗannan shekaru guda 5 zan yi ƙoƙarin magance dukkanin matsalolin da al'ummomin waɗannan yankuna suke fama da su na hare-haren 'yan fashi da makami da kuma 'yan ta'adda waɗanda ke cilasta su biyan haraji ko kuma biyan kuɗaɗen beli na 'yan uwansu da aka sace ko kuma satar dukiyoyinsu da kuma dabbobinsu. Ya ce wannan duka abu ne wanda bai kamata ba. Za mu sa jami'an tsaro mu tabbatar da al'amarin tsaro da kuma kwanciyar hankali da zaman lafiyar al'umma a cikin waɗannan yankuna gabaki ɗaya. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Mohamed ya ce mun zo ƙarshen tsari na musamman da aka yi a nan Nijar akan abin da ya shafi harakokin zaɓe. An gudanar da zaɓuɓɓuka har guda 4 a ƙasar nan a ƙarshen shekara ta 2020 zauke ta 2021. A daidai wannan gaba ya ce ina jinjina ma hukumar zaɓe ta ƙasa mai cikakken 'yanci seni game da ƙoƙarin da ta yi na gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna. To sai dai kash a lokacin da aka bayyana sakamakon ƙarshe na zaɓen shugaban ƙasa sai gashi waɗansu tsagera sun fito suka gudanar da wata zanga-zanga da kuma kashe-kashen kayayyakin jama'a inda har aka samu rasuwa ta mutane guda 2 da kuma ɓanna mai yawa. Ina jajanta ma iyalan waɗannan mutane guda 2 da suka rasu a cikin wannan matsala. Ina taya su jimami da fata Allah ya gama rai da gafara. Dangance da waɗannan zaɓuɓɓuka har wa yau, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Mohamed ya ce an gudanar da zaɓe na wakilan ƙananan hukumomi da na 'yan majalisar dokoki da zaɓen shugabancin ƙasa karo na farko, amma a duk waɗannan zaɓuɓɓuka ba a taɓa samun wani tashina ko kuma waɗansu da suka fito suka ce ba su yarda da sakamakon da aka cimma ba, duk da cewa gungun jama'iyyun siyasa waɗanda suka dafa mini sun kwashe kashi fiye da 70 cikin 100 na sakamakon zaben da aka gudanar, amma duk da haka ba a samu wani mutum ɗaya tak wanda ya hito ya ce bai yarda da wannan sakamakon ba. Sai dai a karo na biyu na zaben shugabancin ƙasa a nan ne duk da cewa kason da ni samu
bai hamra ma kashi 54 cikin 100 ba, amma sai gashi waɗansu sun fito suna gudanar da zanga-zanga ta nuna kyama da kuma rashin yarda da wannan sakamakon zaben wanda aka gudanar. Dangance da haka, a kwanakin baya-bayan nan kwana biyu tak kamin a gudanar da ita wannan sabga ta rantsar da ni a matsayin shugaban ƙasar Nijar, sai ga waɗansu jami'an tsaro su ma suka fito da wani yunkuri na juyin mulki. Wannan wani ɗanyen aiki ne da ya so ya mai da hannun agogo baya a ƙasar mu Nijar. To sai dai Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar da ita a cikin ƙoshin lafiya, kwanciyar hankali da kuma demokradiyya ingantatta. Waɗannan jami'an tsaro da suka so su gudanar da wannan aika-aika, Allah bai ba su sa'a ba. A yanzu haka ana ci gaba da bincike domin gano maslahar wannan al'amari, kuma shari'a za ta gudanar da aikinta daidai da doka. Abin da nake fata a yanzu shine 'ya'yan Nijar mu mai da hankalinmu waje ɗaya, mu yi ƙoƙari mu fahimci juna, mu sulhunta tsakankaninmu, mu dawo mu zamna mu tattauna, sannan mu fahimci juna, mu ci gaba da aiki domin gina ƙasar nan tamu ta Nijar, saboda ci gaban ƙasar Nijar ci gabanmu ne, zaman lafiyar ƙasar Nijar zaman lafiyar mu ne. Saboda haka nake kira in ji shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad zuwa ga ilahirin 'ya'yan Nijar gabaki ɗaya da su zo mu gama ƙarfi da ƙarfe, mu dafa mu tada ƙasar nan tamu domin ta hau turba ta ci gaba, domin ta samu ɗaukaka a wannan rayuwa da muke ta duniya. Ni kam daga wajena na yafe komai da komai, kuma ina nan a matsayina na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na 'yan Nijar baki ɗaya. Za ni jagoranci cikin adalci da gaskiya, ba bambanci tsakanin wannan ko wancan, kuma ina kira zuwa ga dukkanin abokanan hamayya, musamman ma ga shugaba Muhammad Usman wanda muka yi gwagwarmaya a zaben shugabancin ƙasa karo na biyu, da kuma sauran waɗanda suke magoya bayansa, da su zo mu zamana a teburi ɗaya mu fahimci juna, mu kama a yi aiki don ci gaban ƙasar Nijar. Saboda haka ina fatan alheri zuwa ga illahirin al'ummar Nijar gabaki ɗayanta. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ƙasar nan tamu, Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasar mu Nijar, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu arziki da wadata da kuma ƙoshin lafiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu da kuma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Da fata Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar. Allah maɗaukakin sarki ya kama ma wannan sabon shugaban ƙasa